amince. Hamidi Dan malam shine jagaban. Da ku muke dan Allah ko ku mishi ba laifi ne ba. Imana yawa. Ku mishi ba laifi ne ba. Sako ya zuwa gobe da. Kai da ka tara mu cika jiki muna zaune muna tattauna labari. Ya bani. Wa? Ya bani. Ni? Wa? Wallahi ya bani. Wallahi ya bani. Wa? Hamidi Dan malam ya bani. Me baka? Me ya baka? Kana ya baka me ya baka? Kuna da ya bani. Kuma ya daga karamu. Ya gina mana bohol. Makarantun yara biyu. Ya biya wa mutane tare jarbobin su uku. Wallahi mun dan malam gaisan da ya godiya yanzu. Gidan nan je da ai. Gidan shi nan je. Ai ba za a ce da kai ba. Ya zama dole mu ma mu je gidan Hamidi Dan malam mu samu. Mu ma tare ne godiya. To ka gani? Bi ka mu tare. Hamidi Dan malam ba shi bane da an ce baban Muhammad. Shi ne. Baban Hafsa. Wallahi shi. An ko Aisha. Wallahi shi ne. An ko Hafsa. Wallahi shi ne. An ko Zainab. Wallahi shi ne. Wayo Allah. Wallahi shi ne. Wallahi dadi ka she ni. Wallahi shi ma da irin nan. Magani. Wallahi yana wata bai sai ga matashi ya kai matashi zaman banza. Sai da ga maka wallahi sai da ga mu. Wallahi sai da ga mu kuma wannan. Yana taimakon yan mata. Samari. Manyan mutane. Da kai ina gida aka bada aka ce a aje mu. Ina an so ko da hu. Dan da gashin gode mai. Hamidi wallahi. Wallahi sai mutum. Mun bika. Ai sai mun bika. Mun sai mun bika mun je mun mai godiya. Kuma yanzu mu mun yadda mun amince. Sai mun kuma ba mu ce. To ni ma kaina na ji na amince na da Hamidi Dan malam shine daga shine daga mu. Naku ne managarci. Naku ne. Naku ne. Naku ne. Hamidi Dan malam shine jagaban mu. Tita na misali shine jagaban. Amince Hamidi Dan malam namu ne jagoran mu ne tafiyar shi tamu ce. Alkhairin da yake mu Allah ya saka mai da alheri. Mun gode da alherorin da yake mu dan haka za mu je mu mai godiya ya mama abubuwa da dama daban-daban kai Hamidi Dan malam Allah ya saka mai da alheri. Allah biya shi nasu ne namu ne kai na kowa da kowa ma ne shi Hamidi Dan malam na talaka da mai kuɗi da wanda ma kai kowa nashi ne shi mun gode Allah ubangiji. Amfani